To fa, ina aka kwana game da batun ci gaba da kai ma ƙasar Iran farmaki. Na san yanzu ku da kuke bibiya kun samu natsuwa sosai 100% bisa sahihancin labaran da muke kawo muku da kuma gaskiyar lamari game da tactics ɗin ƙasar Amurka. Wallahi tsirara muke kallon su, duka abubuwan da muke zuwa muna ba ku labari, yau dai na san 100% kun gaskata kuma hankalinku ya kwanta. Mutanen nan fa da gaske ba nasara suke ba, azaba suke sha, neman hanyar tserewa suke yi sun rasa, kawai sai su ci gaba da birgima suna ɗan yin wasu abubuwa masu kama da nasara. Amma da gaske fa mutanen nan babu wata ƙofa ƙwaya ɗaya da ta rage ta nasara da suke da ita a ƙasa a hannunsu. To ina ganin kai mai sauraro sai hankalinka ya kwanta kuma ka ji izza da ƙarfi a cikin jikinka a bisa gaskiya da take faruwa. Na san lokacin da muka taƙarƙare muna ta bayani a kan ƙarya suke ba nasara suke ba, ƙarya suke ba, wani zai ga kai a ina ai muna ba da labarai ne kawai don mu kwantar ma da mutane hankali muna kakkarewa. Ba ka san komai ba ne shi ya sa ƙila kake irin wannan tunanin. Amma mun riga mun fahimci wannan ƙasa ta Amurka da ƙasar Yahudu kamar yunwar cikinmu, mun riga mun fahimci tactics ɗinsa, mun riga mun fahimci gabaki ɗaya lissafe-lissafensu, wanda mafi akasari duk labaran da kuke gani suna yaɗawa a kafafen sada zumunta wallahi labarin ƙarya ne. Amma labarin dai da kuka ga muna zuwa muna kawo muku su ne labari sahihai abin kamawa, labarin da yake bayyana asalin tuggu da duk makirce-makircen da suke shiryawa. Yau inda a ce iya labarin da ƙasar Amurka take wallafawa a kafafen sada zumunta kake yarda da shi, to da ina jin yanzu haka maganar da ake bai kamata a ce ƙasar Iran ma tana tsaye ba. Ya kamata a ce babu komai kawai sai gawarwaki sai rugurguzazzun gidaje. Saboda yadda za su zo su ba da labarin mun rugurguza kaza, mun rusa kaza, mun yi kaza, kawai mutane sai su ɗauka da gaske ne ba. Idan muka zo muka ce duk abin nan da suka faɗi sun aikata ƙarya ne, wani sai ya ga kai, to ba ga shi nan ba an ce sun kai kaza, a yi hoto kaza, a yi bidiyo kaza, a ce ga shi nan sun rusa kaza, duk ƙarya ce. Ba ku gane cewa sun sha wuya ba? Kwanaki fa zuwa suka yi a NATO summit aka shirya cewa ga hanyar da za a bi a ragargaje ƙasar Iran gabaki ɗayanta. Wannan yarjejeniya mai dogon zango da na zo na ba ku labari na ce muku gabaki ɗaya wannan yarjejeniyar da aka ƙulla, yarjejeniya ce da ƙasar Iran ina jin ba ta taɓa samun nasara a tarihin kafa ta ba kamar wannan yarjejeniya da aka ƙulla, da a ce ta tabbata. Wadda tsabar wahala ce shugaban ƙasar Amurka ya ga ya yarda da wannan yarjejeniya. Amma da aka je aka zauna a NATO summit, waɗannan dai ƙasashe da suka ƙi taimaka ma ƙasar Amurka a yi yaƙi su suka ƙara ba wa ƙasar Amurka shawara fa ta rushe wannan yarjejeniya. Lallai za a mata dariya bayan kammala wannan yaƙi. Wanda wannan yarjejeniya kamar yadda kuka ganta akwai ba Iran kuɗi, akwai ba ta dama, akwai cire mata takunkumi, akwai abubuwa da idan a ce wannan yarjejeniya ta tabbata da Iran ta zama super power. Na san su kansu wasu ƙasashe da suke adawa da ita, musamman daga cikin ƙasashen Larabawa wallahi ba za su yarda wannan yarjejeniya ta ƙullu ba. Shi ne fa ɗan ƙaramin dalilin da bai taka kara ya karya ba suka je suka turo jirgi na ƙasar Qatar, wanda jirgin nan ya zo ya wuce ba inda ƙasar Iran ta sharɗanta a rinƙa wucewa ba. Wannan jirgi dama Iran ta ce duk jirgin da ya sake wuce ba tare da izininta ko huruminta ba ga abin da zai biyo baya. Haka kuwa aka yi, ƙasar Iran ta farmaki wannan jirgi, suka fake da faka wannan farmaki suka fara lugudan wuta sai da suka yi kwanaki 13 ba tsayawa. Wanda gabaki ɗaya a tunaninsa a kwanaki 13 nan ba za a kai kwana 13 ba sai ƙasar Iran ta ce mun yi saranda, ku zo mun miƙa wuya, ku zo mun buɗe muku Strait of Hormuz, ku zo mun haƙura da mallakar makaman nukiliya ku kwashe uranium ɗinku. Billahi lazi Allah huwa gabaki ɗaya tunanin ƙasar Amurka kenan. Saboda haka aka gaya musu haka kuma suka lissafa suka ga zai faru. Irin dai calculation da suka rinƙa ma yaƙin tun farkon shi har aka zo wannan gaɓar kullum shi suke ƙara maimaitawa amma kuma cikin kuskure. Shi ne fa kuka ga sun zo irin an kai hari rana ɗaya, an kai hari na biyu, an kai hari na uku. To su a tunaninsa a hari ɗaya, biyu, uku ma ƙasar Iran za ta zo ta ce mun yi saranda ku zo a yi sulhu. Suka ji shiru, suka zarce 5, suka ji shiru, suka zarce 6, suka ji shiru, kai aka kai 10, suka ji shiru, aka kai nawa 13 suka ji shiru suka ce kai mutanen nan ba za su miƙa wuya ba. Ai yanzu mu ne ma muke shirin miƙa wuya tunda yanzu ga shi rahoton sojoji ya ba da cewa makamanmu sun fara ƙarewa mu dakata da wannan yaƙi ku ji marasa mutunci.
bayan sun yanke shawarar jaraba wannan hanya ba riba, ba su san cewa idan za su jera wata guda suna kai wannan hari a iska suke kai shi ba, tunda su ma fa lugudan wuta ake musu ana tarwatsa musu sansanin soji, dakaransu suna raunata, wasu suna mutuwa har ta kai ga sojoji suna tserewa daga iya base na ƙasar Amurka. Har aka kai matakin da shugaban ƙasar Amurka ya fara ikirarin za a ƙwace wayoyin sojojin Amurka saboda kamar ƙila ma ta wayoyin ake tracing ana gano inda suke ana kai musu wannan uba-uban harin. Haka dai abubuwa suka ci gaba da kama ma ƙasar Amurka ba riba. Aka fara tunanin kai anya ba China ba ce ko take ko Rasha ba ne suke ba da intelligence ake kai musu waɗannan accurate strike ɗin. Haka dai suka ringa tsallan baɗake fa suna shawagi. A ƙarshe dai me ya faru? Yaƙi dole ya dakata. Muka gaya muku interceptors ya ƙare, dabarun yaƙi sun ƙare, abubuwa sun shiga rigima da tashin hankali a ƙasar Amurka, wasu ba su yadda ba. Sai ga ƙasar Iran bayan ta kai hari ƙasar Jordan, ƙasar Amurka ta cika baki za ta zo ta yi lugudan wuta, za a ci gaba da yaƙi, za a yi kaza kaza. Jama'a tunda ta kai harin ramuwar gayya kadda a ce yau gashi an kai matakin da Iran na dukan Amurka, Amurka ta kasa ramawa, shi da fa suka ɗan yi ƙarfin hali suka mai da martani. Amma abin da aka yi a wannan harin ai ya fi girman zunubi a yi sati ɗaya ana kawo farmaki ko sati biyu a kan abin da ya sa suka yi kwana 14 suna kai farmaki. Ka gane mutanen nan sun yi laushi fa, wallahi sun gaji, ba za su iya faɗan nan ba. Wancan karo jirgi ne ya zo wucewa ta Strait of Hormuz ƙasar Iran ta kai mai farmaki suka yi kwana 13 suna lugudan wuta. To yanzu ba jirgi ba ne, sansaninsu aka kai ma farmaki, aka lalata jirage, aka raunata sojoji, amma sau ɗaya suka yi retaliation suka koma suna haki, mun gaji. To yanzu kai da aka ce maka kayan yaƙi sun ƙare ba za su iya faɗan nan ba baka yadda ba yanzu? Wallahi ba za su iya ba. Sun riga sun sha wahala. Yanzu maganar da na zo ina faɗa muku a wannan gaɓar ma shi ne, bayan sun yi retaliation fa ƙasar Iran ta ƙara yin retaliation, wanda na zo na gaya muku cewa an ƙona musu jiragen yaƙi F-35 guda 3, an ƙona wasu jiragen guda 3. Wallahi Amurka saboda dai ka a ci gaba da yaƙin nan, ka a ce an mata ɓarna ba ta rama ba, ta rugo da gudu ta ce wannan fa labari ƙarya ne. Wato ba ma ta so a ce wannan ɓarna fa ta tabbata. Kar a kuskura a ce fa ga shi nan fa an ƙona ma Amurka jirage 3, an lalata 3, amma fa ta ce fa ba za ta rama ba. A'a, jama'a wallahi sun ce wannan labari ƙarya ne, babu wannan hari bai tabbata ba, babu wasu jirage da aka lalata mata, saboda haka ita ba a lalata mata jirage ba. Kada duniya ta ce to ga fa irin ɓarnar da aka Amurka, bari mu ga irin abin da super power za ta yi na mai da martani. Wallahi Amurka kawai ta ce wannan labari fa ƙarya ne, a tafau ba a ƙona wannan jirage ba. Me take so ta nuna ma duniya? Yanzu so take ta nuna ma duniya cewa Iran fa bata mata laifin komai ba, ba fa za ta ci gaba da yaƙi ba. Wannan shi ne. Amma magana ta gaskiya ya tabbata cewa a retaliation ɗin da ƙasar Iran ta kai hari ta lalata jiragen F-35 guda 3, ta lalata wasu guda 3. Amurka ta ce wannan hari ƙarya ne, ai in ma da gaske ne an lalata wannan jirage ba a wannan hari ba ne sabo da ta kai, a'a tsohon hari ne. Ku ji fa wata magana don Allah don Annabi. Duk wanda yake so ya duba labarin da nake kawo mai kama da almara, ya je ya duba kafafen sada zumunta, zai ga Amurka ta ƙaryata cewa Iran ta lalata jirage guda 3, kuma wallahi an lalata. Kawai dai su sun gaji da yaƙi dai ba za su iya ba, suka ce ba a lalata ba. Saboda kada a dame su cewa ya ba ku mai da martani ba, an lalata muku jirage, F-35 guda 3 an ƙona wasu, amma kuma ba ku mai da martani ba, sai suka ce a'a mu ba a mana ɓarna ba. Jama'a ku ji fa halin da al'umman nan suke ciki, sun sha wuya. Haka zalika bayan nasarar shigo da ƙasar Saudi Arabia, sun cafa mata kashin kaji, an tare mata Red Sea. Saudi Arabia ta fara kururuwa tana yekuwa tana neman haɗin kan manyan ƙasashen duniya a zo a buɗe mata Red Sea, wanda na ce hatta ita kanta uwar gijiya fa ƙasar Amurka haka aka yi da ita a Strait of Hormuz, sai ta rinka kururuwa tana roƙon ƙasashe a zo a buɗe mata Strait of Hormuz. Aka ƙi zuwa balantana kuma ƙasar Saudiya ai ba za a zo ba. To yanzu bayan shigo da ƙasar Saudiya, yanzu kuma suna so su lallaɓa su je su jaza ma Turkey bala'i su shigar da ita cikin wannan yaƙi, kamar dai tarkon da suka ɗana ma ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya ta shiga tsaka mai wuya a Iraki da Yemen. To yanzu kuma sun koma suna neman hanyar da za su jona ma ƙasar Turkey. Kun san ƙasar Yahudu mugayen makirai ne, su kuma wannan ɓangaren ashe waɗanda suke nema su tsindima Turkey cikin wannan yaƙi ƙasar Yahudu ne. Kamar yadda na sha zuwa nan in kawo muku rahoto in ce muku bayan ƙasar Iran ba ƙasar Turkey ita ce next target a gurin ƙasar Yahudu.
To a wannan karo hikimar da aka yi, harin da aka kai a kan tanka ta gas, iskar gas ɗin ƙasar Amurka a ƙasar Turkey, wanda ake tunanin ƙasar Iran ne Turkey ta ɗauki wani mataki na fara yaƙi da ƙasar Iran. Wallahi an bincika an gano false flag ne daga ƙasar Yahudu, suka yi amfani da drone suka yi mamaya suka kai wannan hari da zummar cewa ƙasar Iran ce ta kai wannan hari. To da sauri ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya fito ya barranta kansa da wannan hari, ya ƙaryata wannan magana, ya ce ina ai a tafau ƙasar Iran ba su suka kai wa ƙasar Turkey hari ba, aka kai hari kan wannan tanka ta iskar gas a ɗaya daga cikin port na ƙasar Turkey da Miyati, wanda wannan abu an yi shi ne domin Turkey ta fusata ta ce to yanzu ita ma ƙasar Iran ta fara kawo mata hari, za ta shiga takun saƙa da ƙasar Iran, ko kuma ta ce za ta kai hari ƙasar Iran kamar yadda Saudiya ta yi a Iraki. To ƙasar Iran sun zo sun ƙaryata wannan magana, sun barranta kansu da kai wannan hari, musamman ta bakin sakataren harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi. Kun ga sun toshe wannan kafa. Saboda haka mutanen nan dai da kuke gani suna cikin tsaka mai wuya, suna nan suna tsallan baɗake, suna shure-shure, suna ganin dai wace hanya za su bi su kai ga labari, amma ina tabbatar muku da ni da ku muna nan mun kusa zuwa mai dariya na karyewa da rushewar mutanen. Duk da dai yanzu na san kai kanka ka yi dariya, ka ji natsuwa a ranka, ka gano cewa fa mutanen nan wallahi yaƙin nan dai a ƙarshe an ci su da yaƙi, ba za su iya faɗan nan ba. Yau dai mutanen da ake ce ma number one super power a duniya, na san kai ma sun daina baka tsoro, dan ni na daina jin tsoron su. Tun da na ga yadda yaƙin nan ya kasance na ce to mutanen nan fa bakin alƙalami ya riga ya bushe, sun riga sun shiga tsaka mai wuya, kuma wallansu ya tabbata. Wallahi duk abubuwan da na ji an faɗi a kan mutanen nan zai faru da su a wannan yaƙi, wallahi babu abin da ban gani ba a yanzu. Ɗan kaɗan ya rage min na gani cewa fa a sanadiyyar wannan yaƙin sai Amurka ta kunyata a idon duniya. To ni dai tun yanzu na ga kunyata, ɗan abubuwan da suka rage su ƙara tabbatar min da nasarar ƙasar Iran a wannan yaƙi ba su da yawa. Insha Allah mu ci gaba da bibiya domin ganin yadda wannan lamari zai ci gaba da kasancewa. Allah ya rusa zalunci da azzalumai, Allah ya ba masu gaskiya nasara. Wassalamu alaikum.